tawassali da annabi da imam Ali da Fatima matar Ali da Shirafa ƴaƴan Ali. Sharifai alin Ali. A ƙara mun lamuni a bani tsawon zamani sannan a tabbatar da ni akan turbar addini. Salati mara addadi abun annabi sajidi da halin al'asadi su ne kula fara shiri. Sharifai alin Ali. Fatima tsirar mu ce shi ya sa muka haukace cikin Fatima mun bace babu wani cece kuce. Alzakzaki babanmu ne, zakzaki gatanmu ne, abu shwada namu ne, na share kukanmu ne. Sharifai alin Ali. Akwai wani mai sha da mu da mun faɗi ya ta da mu, shaga ya kuma ya fidda mu ruwan da ya tabar da mu. Salamu ala shirafa, 'yan cikin bargon rufa, alubaiti kulan da fakar ku bar ni na rankwafa. Sharifai alin Ali. Daya ba zan so ku ba, mene ba ku bani ba, duk wanda yake son ku ba zai taɓa tozarta ba. Ba zan so makiyin ku ba, ko uwa yake ko uba, wanda duk bai so ku ba zan taɓa ƙaunar shi ba. Sharifai alin Ali. Ban ga mai zai bani ba, wanda ku bani ba, idan ba domin ku ba na sani ba a yi ni ba. An yi Adamu don ku ne, annabawa na ku ne, duka 'yan aikin ku ne sun kawo sabon ku ne. Sharifai alin Ali. Ina son ku jinin Ali, taƙiya da tawakkali, ƙurewar kyan asali sai da ku a halin Ali. Samarin aljanna ne, duniya ma nasu ne, wuta ma domin su ne, za a samu kiyinsu ne. Sharifai alin Ali. In ka ce baka san su ba, annabi ma bai san ka ba zai taɓa ceton ka ba, ka ƙara ta can ɗan uba. San su ya zama wajibi, dole ai musu ladabi, sanda annabi zai tafi ya ce su ne za a bi. Sharifai alin Ali. Amana aka ba mu su, kar mu cutar mai da su, littafin Allah da su ya ce ni koyi da su. Yanzu sai aka ɗau guda, mutane suka bar guda, an gane kowa fada aka yi musu barar gyada. Sharifai alin Ali. Har gida aka dadda su, aka yi ta cutar da su, sai da duka aka shafe su, ko guda babu irin su. Ana bin su guda, ana kashe ahalil guda, suka zama bako guda a ƙarni ko an guda. Sharifai alin Ali. An ɗauki tsawon zamani suna a cikin hausuni, an saka tsara zani alubaiti cikin bani. An kore su cikin gari, an saka su cikin jiri, an kasa wasu ammari idan za su shigo gari. Sharifai alin Ali. Sanya wuka fuskar su tsatsaga dukkansu, domin kar da gane su sharifai ne a kashe su. Wai kamar ba Shirafa'u ba, iyalan annabu ba, ake musu wannan gaba ba za a ji tausan su ba. Sharifai alin Ali. Sharifai sun sha wuya sosai a hannun makiya, umayyati 'ya'yan tsiya da sun kai gadon tsiya. Ko a yau in za ka bi sharifai alin nabi, su ta yi maka shagubi su saka cikin hukumi. Sharifai alin Ali. Ce maka ɗan shi'a na ko su ce maka arne ne, su ya ba maka kome ne, ka zamo makiyin su ne. Tsoron haka wasu sun gaji, ayyukan su ya wargaji, da farawa sun gaji guda suka wargaji. Sharifai alin Ali. Ni ba zan bar Shirafa'u ba don hukumar 'yan uba, idan har ban faɗi ba zan gudu in bar su ba. Ƙaryar makiya ta yi kaɗan, mu bar Shirafa don bidar, duniya ta yi mana kaɗan, ni suluki don bidar. Sharifai alin Ali. Ta zabar mu gare su ne, sulukin mu gare su ne, bala'in mu gare su, mu hadiman Shirafa'u ne. Rayuwar mu ta ce, mutuwar mata su ce, ku bar mana cece ku ce, mun riga mun haukace. Sharifai alin Ali. Ba mu ji ba magani, mun yi nisa tintini, kiran da kuke ba mu ji alubaiti muke gani. In ka so ka taho mu je, idan ba ka so ka je, gidan Fatima za mu je tun
kar a cike washe. Sharifai alin Ali. Aniya dai shayirai, tawaga mun ba da rai, don kare gidan kwarai komai zai zo mun tarai. Bisalama lilhuda jinin fadi masajida, alibai tukuban gida, sada eske nabida. Nabida, ya shirafa nabida. Allahumma salli ala Fatima wa abuha wa ba'alaha wa baniha ya adada ma hada bi ilmin. Sharifai alin Ali. Sharifai alin Ali. Ya Sharifai